assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe min salmini on, min kinni on, min teddini on hano welata. Hande rammin miɗo wondi e malam Yahaya Alhassan. Na'am. Assalamu alaikum. Sunana Dr. Yahaya Alhassan. Ni malami ne a university da ke nan Gusau. Alhamdulillah, wannan ne karo na farko da na haɗu da wani saurayin matashi mai kishin kabila shi ta Fulani, wanda ya gabatar da wani abun al'ajabi gare mu. Wannan shine na fasahar rubutu a cikin yaren Fulatanci. Wannan ina ga shine abu na biyu da na gani wanda ya ban mamaki, wanda cikin duka harsunan Afirka ina ga harshen Ethiopia ne kawai wanda aka samu ya zama akwai suna da rubutu da nasu kalmomi. To alhamdulillah, wannan faɗi tashi na Fulani ya nuna cewa mutane ne masu hazaƙa, gashi sun zo da wani sabon ilimi na rubutu da harshen Fulatanci, wanda sofa ni ban ga wata ƙabila da ke da wannan nan kusa mu ba dai. To abinda dai yake da mahimmanci shine ilimi. Generally ana magana ne kan ilimi, saboda haka